kuma wallahi na sha faɗa muku kariyar su Bello Turji akai. Yanzu dan Sadiya da ya yanke mutum 35 kun je dubarar da turu zambirni sun ka hito da ita. Mi ad dubarar wai sai an ka sa ya hito ya yi jawabi, mi a fa'idar jawabin ya ƙaryata. Wai ya ce bai yanke ba. To yanzu don Allah mutanen ƙauren namo da waɗanda an ka ɗaukan ma mutanen su sun san ɗan ta'addar da ya ɗaukan musu, cikin waɗanda ya ɗauka akwai waɗanda sun fansu abin su tun sadda ya kashe mutanen. Yanzu sai an ka ji ana cewa wai ba ɗan Sadiya na ba, to wane na ya kashe su? Abinda aka son a nuna muku cewa akwai wasu turu zambirni karkashin ƙasa. Duk bidiyon da kuka ganin Bello Turji na yi akwai masu sashi sakon su suka son ya isuwa. Shi yasa kun kaga da sun kaga Bello Turji sako nai abubuwan da ya kai mutane sun gane sai an ka hito da wata siga ta daban. Yanzu ku kalli yau din nan da nika muku magana mutane nan cikin Sokoto sabon birnin local government mutanen kwarin Gamba sun ciko mota sun taso za su je kasuwar sabon birni, yaran Bello Turji sun ka kwanta musu. Sun ka buɗa ma motar wuta, sun ka kashe mutum 4, sun ka ɗauki mutum sama da 10, amma abin bakin ciki abin takaici wanda zai baka takaici kwanan baya ba a wuce sati guda ba yaran Bello Turji sun ka zo sun kwashe mutane, amma ana nan ana ruha wai ana son a ce ba Bello Turji na ba. Ya Allah muna roƙonka duk waɗanda ka ƙoƙarin ruha game da abin da ta'addancin da aka yi muna Allah ka kare su. Ya Allah duk inda suke Allah ka kare su. Ya Allah ka isan ma al'umman musulmi. Ya ku al'umma abin da ya kamata ku sani yanzu kam bayan gwamnati wallahi hadda lehinmu. Mi allehinmu shine muna da dama da muka iya yin wani abu. Mi abin da muka iya yi shine mu ɗauki mataki wanda muke iyawa. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum. Ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Mi a gwargwadon ikon ka kana iya sayan bindiga ko wace iri ta ka saye. Wallahi duk wanda ya tauye ma hauka baka da lasin ɗin ina Turji ya biya samu lasin. Wallahi ka sai da gidanka ka sai bindiga. Waɗanga 'yan siyasa ƙarya ta suka yi. Kusan akwai wasu munafukan Allah na nan suna kira ga gwamnati ta kama Murtala Asada, yana kira a sai maka ba kama ne ta kai ba, duk wanda ya bar ni kai gobe in ya san wanda aka ya kashe ni ban gode ba. Munafukan Allah da gwamnati tana da duk wanda ya ce muku bai iya tsare jinin al'umma ya aje mana. Saboda haka wallahi gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen Arewa. Gwamnatin tarayya ta zalunci mutanen Arewa. Wallahi jami'an tsaro suna kokari, dalilai sun nuna akwai abin da ake hana su. Wallahi in an ba su dama Bello Turji kamar sun kamo shi na, amma wasu annan ba su son a kama Bello Turji, ba su son a kama Ada Aleru, ba su son a kama Dogo Gyaɗe, wai ba a san inda Bello Turji yake ba. Sannan ana biɗatai ruwa jallo ko mace koraye, amma in za a sulhu da shi an san inda aka zuwa a gane shi. Ba Allah an rama mutane ko ba a rama mutane ba. Saboda haka ya kamata ku sani cewa Allah maɗaukaki ya yi ta ishara sahabban manzon Allah ba rauni sun kai ba, amma tare da haka Allah ya ƙara shajja'a su. Duk wanda zai ce muku wai wallahi yan ta'adda gaba iyawa da su makaman su, galibi makaman yan ta'adda makaman wana makaman jami'an tsaro na suke kashewa. Inda ya kamata a tura jami'in tsaro 100 sai a tura 40 ko 30 sai su yi musu kwanton ɓauna su kashe. Amma in za su zaɓe ku ga yadda suke yi, in za a zaɓe a bar wata jiha ba a yi zaɓen ta ba ko kotu ta washe zaɓen wata jiha sai a tura jami'in tsaro 30,000 su zo su yi zaɓe wannan wurin lahiya lau. Yanzu Zamfara zaɓe na za a yi na wani ɗan majalisa, amma ku sai ku ga yadda an haƙai jami'an tsaro. Ashe gwamnati tana iya kai jami'an tsaro har ayi abubuwan da aka yi lahiya lau a kare, amma ga mutane na ana kashi. Wallahi da Sokoto da Zamfara da Katsina wallahi komi rashin imanin ka san ta'addancin da yan ta'adda kai muna. Ya kamata a yi wani abu. Wai ina kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama? Don haka Allah ma yake zaburar da sahabban manzon Allah game da rashin yadda da walakanci. Yace wala tahinu fi ibtiga'il qawmi, kak ku yi rauni game da dan mutanen. Waɗanne mutane su ne maƙiyanku. Sai Allah madaukake yace in takunu ta'lamuna, in ku kasance kuna jin radadi in sun halbe ku, in sun sare ku, in kuna jin radadi fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. In kana jin cewa kana gudun ka Bello Turji ya halbe ka, kai ma in ka halbe shi rayuwa guda ga Bello Turji, rayuwa guda ga Dogo Gyaɗe, rayuwa guda ga Ada Aleru. Wallahi babu dalilin da zamu bari wasu kaskantacci su rinka bi suna harbin mu ɗai bayan ɗai. Yanzu abin da aka yi ɗan ta'adda ka tara mutum 10 ya ba su bindigogi su tare wani wuri su ci gaba da ɗaukan mu sai sun tara buhuhuwan kuɗi sai su ce suna son a yi sulhu. In an ka ce ku kawo makaman ku sai su ce akwai hada tsakanin mu da ƴan uwan mu, in mun ka bada makamai za su kashe mu. Su taho shi kenan sun kashe banza. Wallahi ku tashi tsaye. Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Ku kuna da fata kuna sa rai a wurin Allah abinda su ba su sa rai. Wallahi shi Turji da kai da ya san in ya mutu cikin wannan hali bai tuba ba, ya san azabar Allah na jira ne. Kai ko in kai hito na hito da shi